A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa da abokan arziki yan TikTok ko kuma in ce yan social media gida da waje. Wato akwai abin da yake faruwa ne a cikin kwanakin nan game da cin zarafi da aka yi ma wani karamin soja, wanda mutane da yawa kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kai. To amma akwai wasu waɗanda suke tunanin sojan shi ƙaramin shi ne mai laifi, akwai waɗansu kuma waɗanda suke tunanin a'a shi babban shi ne mai laifi, sannan akwai kuma gamayya waɗanda suke cewa a'a dukkansu suna da laifi, sannan akwai mai cewa laifi ne wanda za a shawo kan matsalan a lokacin ba tare da abin ya kai ko ina ba, amma shi babban ya ƙi bi wannan hanyar domin tinƙahon yana gadaran shi wani abu ne. Amma kuma mutane ba su san soja ba ku san dokan soja ba ne. Wato sojojin nan guda uku da muke da su kowa yana da irin dokansa. Wato a line army idan siniyonka yana magana sai dai ka ce mishi yasa, komai ya gaya maka ka ce mishi yasa. Ni mahaifina soja ne, mun yi zaman bariki, mun ga abin da ke faruwa a wajen. Wallahi siniyonka zai fito ya ce maka ka ce mamanka karuwa ne, kuma dole ka faɗa don a zauna lafiya. Mamana karuwa ne. Haka ɗabi'ansu yake, line army kenan. Ko menene oganka yake faɗa maka yasa ba ja. Amma in ka zo ɓangaren Air Force da Navy su akwai wani sauƙi a wajen, wanda su har suna wasa da dariya ma da seniors nasu, wanda akwai wani dama da junior yake da shi. Idan senior ka yana magana kamar yana tuhumanka da wani laifi, kana iya kare kanka, sai a'a oga ba haka ba ne, ga yanayin inda abin yake. To amma line army ba haka ba ne, obey before complain kawai, haka su suke. To amma gaskiya Nigerian Navy gaskiya na ga kuskurenku, domin har yanzu ban ji wani mutum ɗaya da ya fito ya yi magana a cikin Nigerian Navy ba. Kuma a gaskiya senior nan shi ne bai da kirki, kuma duk wata kutan fitina shi ya haɗa ta, domin doka ne idan ka je ka yi sanin bindiga, kai za ka ɗauki bindigar nan a mazauninta, kai za ka ɗauki magazin nan a mazauninta, ka cire bullet ɗin nan ka ƙirga sorry ka duba magazin nan ka sa, ka ɗauki bindigan nan ka sa nambansa duk ka rubuta, ka haɗa kayanka ka kukin ka tafi aikinka. Haka baka isa ba, ko kuma baka da wani dalili da zai sa a ce ka ba wani bindiga ya dawo maka da ita, babu wannan dalilin a dokan soja babu. Excuse me. Kai da ka ɗauka kai za ka dawo da ita da kanka, kuma ba za ka ba wani ne a kanta ba. Kai za ka ajiye bindigan da hannunka, kuma doka bai yadda ko shugaban ƙasa ya ce maka ka bindigan nan ka bashi ba. Ina tabbatar muku in dai shari'an gaskiya za a yi, nan take za a warware ma shi wannan general ɗin ma girmansa. A bar maganan
shi Abbas ya yi laifi a bar magananta. Ba maganan Abbas ya yi laifi ba ne, da kai da kace a karɓo maka bindigan, me kake so ka yi da bindigan? Me yasa mutane ba za su lura da wannan ba? Me yake so ya yi da bindigan da ya ce a karɓo mishi bindigan? A bar ma wani maganan wai ya ce a kakkarya shi, ya ce a yi menene, duk aje wannan maganan. Menene za ka yi da bindigan da kace a baka bindigan? Tunda ka san doka ne, kar ya ba kowa bindiga. Kuma kace a karɓo maka bindigan. Abbas ya yi daidai lokacin da ya kokin ɗin bindiga ya harba ta. Wani ne kar kowa ya zo kusa da shi. Kuma wallahi yana da daman duk wanda ya zo kusa da shi ya ɗauke shi. Ba abin da za a yi. Domin suna so su karɓi bindiga ne a hannun shi, me dalili? Kuma duk wanda bai yarda da maganan nan ba, ya yaɗa tambaya ya ji. Idan ƙarya nake ya jefa min a comment section, ya ce ƙarya nake yi. Yayin soja ne, girman gidan soja ne ni. Amma kawai domin kawai kana da mukami sai ka zo kawai kai abin da ranka yake so. To fa wannan fa na Abbas aka gani fa. Kuma wallahi bari in gaya muku wani magana ku ji, wallahi an yi gadurun dan soja ne. Kuma duk wata bariki da ka sani wallahi akwai gaduru. Ina roƙon ubanmu, shugabanmu, Christopher Musa, da ya yi ran gadin a barak ya ga ikon Allah. Ina roƙon shi da ya yi wannan ya ga ikon Allah, ya ga taimakon da zai yi a Najeriya nan. Assalamu alaikum.